بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، وتن الله المحرم، شهر الله المحرم. وتن المحرم شيني وتا نفركو أجيرين وتنين هجرة قدا قوم شابيو كما تيني دا تكين وتنين قدا هدو ما سو الفرما ودن دا الله يأم بچيسو أتكين فالإن صلي كدار وتنين أورين الله سو شابيوني أتكين لتافين الله ترانا دي هالي التسمي دا كسي وتكين سو أكوي قدا هدو ما سو الفرما كما سوني وتنين ذو القعدة دا ذو الحجة دا المحرم دا رجب كما ريد دا النبي صلى الله عليه وسلم يبين ناسو كما ينا دا قابين دا يكي نونا جرمان ونن وتانا المحرم للي النبي صلى الله عليه وسلم يا jingina shi ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya jingina shi ga sunan Allah ta'ala, sai ya kira shi da watan Allah al-Muharram domin daukaka shi da girmama shi. Domin hadisi ya zo daga Abu Hurairata, Allah ya kare yarda a gare shi, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace mafificin azumi bayan na Ramadana shine a cikin watan Allah al-Muharram, mafificiyar sallah kuma bayan ta farilla ita ce sallar dare. Muslim ya ruwaito shi. Kuma yin zalunci a cikin wannan watan mai girma yana kare muni kamar yadda zaluncin yake kare muni a cikin sauran watanni hudu masu girma, saboda fadin Allah ta'ala kada ku zalunci kayukanku a cikin su a cikin suratul tauba, tare da cewa yin zalunci a cikin kowane lokaci haramun ne, saboda ya zo daga Abdullahi dan Abbas dangane da fadin sa madaukaki kada ku zalunci kayukanku a cikin su, yace yana nufin a cikin dukkan watanni 12, sannan sai ya kebance watanni hudu ya sanya suka zama masu alfarma kuma ya girmama haramcin su, ta yadda ya sanya yin zunubi a cikin su su guda hudun yafi muni, kuma aikin kwarai da ladan sa suka fi girma. Kuma yin azumi a cikin watan Allah al-Muharram yana cikin mafificin ibadu na nafila, kuma shine azumin da yafi falala bayan na Ramadana, domin ya zo a cikin hadisi cewa lalle annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi wace sallah ce tafi falala bayan sallan farilla, kuma wani azumi ne yafi falala bayan na Ramadana, sai yace mafificiyar sallah bayan ta farilla ita ce sallah a cikin dare, kuma mafificin azumi bayan watan Ramadana shine azumtan watan Allah al-Muharram. Muslim ne ruwaito shi, wallahu ta'ala a'lam.